Al-Sharif TV, Al-Sharif TV, gamsar da rayuwar ka, kai kallo ka samu yanci. Al-Sharif TV na da inganci. Al-Sharif TV. Ko me ne miki? Ku kya fita ki banda a wannan yanayin ba. To yaya me ya faru da keke napep din naka? A'a ba matsalar komai, kawai dai na riga na saba duk ƙarshen wata nakan dan kai ta a service saboda kin san abin neman abinci dole sai a rika kula da shi. An ba an takura mata a gidan, mahaifinta gabaki ɗaya yana tafiya da su equal bai bambanta komai, amma wannan kishin mahaifiyar tasu Assalamu alaikum. Ko bacci ma yake yi ko? Ya an samu hutu. Me gida? Malam, na dawo. Malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ka malam? Malam, na shiga uku. Ku taimaka min malam. Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ka? Na shiga uku. Wayyo Allah, jama'a ku taimake ni dan Allah. Wayyo Allah, na shiga uku. Da waje inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku taimaka min mijina ya mutu, inna lillahi wa ilaihi raji'un. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku taimaka min mutane, ku taimaka min jama'a, ku taimake ni wayyo. Yawwa, ina so in ga Zubairu ko yana cikin gidan nan ba sani ba. Yawwa, kana lafiya? Ina gajiya? Tuma da Allah. A'a. Nawi. Lafiya lau. Ina gajiya? Lafiya kalau. Wannan wane nake gani haka? ai alhaji ne wanda ka taɓa zuwa nan asibiti da mara lafiya lokacin nan da daddare. Exactly. Kwarai da gaske. An yi haka. Ina godiya. Kada ce kai ma nan go kake. Ai ina can bayan layi dan yana sallo mai fata. Allah sallo mai fata wannan nan bakin kasuwa? Allahu akbar. Baya ba maka mutumin kirki ne. Mutumin arziki malam, mutumin kirki. Allah saka bi halin ubanka. Saka bi halin ubanka yaro. To nagode kwarai da gaske. Nagode sai na bullo. To shike. Gida da waje. Wai ya jikin nashi haka ne? Kuma ba wani magani da aka bashi? Wallahi sai dai mun je chemist din mutakaka ne. Da Allah rufe mun baki da Allah. Me kai chemist din mutakaka ne ko kaka ne? A kai mutum asibitin kirki wannan da kaje za su tsira maka allura ba san ciwon na allura ne ko mi da gaske ni ina da kuɗi a jikina, akwai kuɗi a jikina, karki da kawai ai ce ta rayuwarsa shi yafi komai muhimmanci. Dauki wannan dinki sannu. Ya jikin sannu. Ai ba a jira ki, ha ba ki ban mutum haka ciwo ya ci shi, kin je wani wurin mutakaka saboda Allah. Wannan mutanen da ciwo ko na mai za su tsira maka allura Gida da waje.
da waje gida da waje gida da waje amma ba kya san daga mu. Idan ka kira ni ban daga waya wato gaskiya wani sabba ne amma haka kawai ba za ka kira ni ki daga waya ba. Ina so in tabbatar muke da wani abu. Wannan Jalal din ba san keke ba. Yana amfani da soyayyar ki ne dan ya cimma burin shi akan matar shi gida. Shi so na riga na dauke shi da gaskiya ina son shi. Kawai dai ni abin da nake so da kai hakuri kuma za a aure shi. Ka jira ai bizu. Amma ina so ki san wani abu. Ina son ki amma da sannu za ki fahimci abin da nake so ki fahimta. So tsakaninka da shi ba san me na gaskiya ba sai gaba za mu gani kai da shi. Ya yi samu da ci. da waje gida da waje mai ke faruwa. Kai. Sannu fa. Alhamdulillah. Kin san wani abu? Gaskiya na yi farin ciki da na zo na ga gidan nan tas. Abinda nake ta ƙudiri a zuciyana in ga ya tabbata kenan. Amma wallahi jikina gaba ɗaya duk ciwo yake mun ko ina sai amsa mun yake. Ai haba, ai dole. Kin san irin wannan dama daurewa ake aikin lada akwai wahala. Sannu amma. Amma dai yanzu dai ka fasa auren ko? Ai babu maganan aurewa ta isa ta shigo gidan nan. Ai daga ke din nan. Ban san kowa ba. Dama can ai na faɗa miki. Kawai ɗan matsaloli ne kawai da ake samu irin sai naga kamar ya kamata a ce amma yanzu shi kenan ba wannan magana. Gaskiya na yi farin ciki sosai. Da gaske? Amma yanzu ka san mene? Akwai tanajin da muka guda ɗaya. To alhamdulillah. Sai abin da zai faru. Mu shiga daga cikin aiki. A'a shi tanajin har sai an shiga daki? Sosai ba kuwa. Kai, wannan wani kalan tanaji ne. Mu je ne daga cikin. Allah ya ji daɗi. da waje gida da waje mai ke faruwa a gida da waje. Yaya? Lafiya na ganki kin yi zugum kin zuba tagumi haka? Ni gaba ɗaya zaman nan namu ya ishi. Ki dubi fa karamar yarinya nan duk mun girme ta fa. Amma aiki take yi ana biyan ta kuɗi hatta training ɗin da ta fara kwanan nan fa shi ma fa biyan ta ake yi. Mu kenan muna zaune? Yaya, yau ke ce da faɗin haka kuma? Kar da ke damu kanki. Training ɗin da take na ɗan lokaci ne kuma za a daina biyan ta aikin ma za ta daina na ɗan lokaci ne ni ko. Wallahi ko a jikina ban damu ba kin ganna na. Ba ta a gaba na balantana ta tsaya min a rai. Ke kina ganin a irin haka ba za su iya rike ta ba ta babban aiki? A ganin kin nan muna nan a zaune? Babu abin da ƙari sai dai yau fati gobe fati? Haba ya isa. Yanzu na soma, wallahi yanzu na ga waje yanzu na soma ko a jikina. Gida da waje gida da waje mai ke faruwa a gida da waje. Gida da waje gida da waje.
Productions, kasaitaccen kamfanin nan da yake ɗebe muku kewa. Nonsense! Kacci sake. Raga-raga za su yi maka wallahi. Nan jikina gaba ɗaya ya tsami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi. An rasa da ya bace, kalmomi ne guda biyu, nazari ke bambance su. Sauri kan haifi nawa, dogon jira na sa a rasa, shi ko zafin nema baya ba da samu. Kin ga ai ɗana kowa ne. Ɗade na me shi. Ɗade na me shi in kin yi zuciya ki tafi ki je ki haifi naki. Kin je kin gama lalata mahaifarki a yawon bariki. Ta yaya ma za ki haifi? Kyawawan mata irin ki ba kasafai ake son suke shiga rana haka a irin wannan lokacin ba. Kuma dai menene idan na shirya ba zan jira ka ba domin na kago in je in ga sakamakon. Ƙawata, me yasa kika yi saki har mijin ke gano wannan matsala? Sauran malu. Handama da baba kere, dan waken zagayen cin amana da zaruruga, gaggawar dan adam da kosawa. Sauran malu. Wadataccen gari ne da kowa ke rayuwarsa yadda ya zaba. Ki zo mana da shekararrun kaji guda biyu. A gyara su sannan a soya. A samo maltina guda biyu, ki sani da madaran gwangwani ita ma guda biyu. Babban abin da ya fi damuna shine munanan mafarkai da nake. Umma wai uncle ya ce a kira daji ya faɗa musu ya kira shi ta waya. Ina wayar taka da na siya ma kai ba za ka iya kiran dadi a waya ka ce uncle ya ce yana son magana da shi ba? Ƙawata ce wallahi ta daɗe da yin aure har yanzu ba a samu haihuwa ba shine na ce bari in kawo ta wurinka. Sauran malu. Abinda Allah ya kaddara maka dai. Kan bala'i wannan fitsararriyar matan ɗana ma take aike? Da ƙwayoyin haihuwanka ba su da ƙarfin da za su samar da ɗan. Duk macen da ba ta kwalliya a gidan mijinta sai za ta fita biki ko suna sunanta sakarya. Wallahi Hajiya ya gudu. Ɗan gidan uban wa ya buge min yaro ya gudu. Akwai lokacin da na ɗiba maki idan har baki faɗa min ba ni kuma zan ɗauki mataki na ƙarshe a kanki. Horar da 'yan wasa sai tasu da ba da umarnin shirin King S mai jamfa. Ni dai yanzu burina kawai shine naga an sa ni a lalli matsayin mata cikin gidanka. Husna. Macen da saba mahaliccinta to wai wani irin bayani za ka yi mata har ma ta fahimci. Za a fara sakin shirin na zauren malu ranar Laraba 11 ga watan 10 shekara ta 2023 a YouTube channel mai suna Mai Jamfa TV da misalin karfe 8 na dare. Sannan zai dinga zuwa muku a kowane sati. Zauren malu na yi munaka ka sha kallo.